da kuka yi wurin zawa taron wannan gwamnati da sunan hudu aboka da sunan mu hudu aboka da muka ɗoki wanga magana na ɗan takara Muhammad Usman muka kai shi kotun zartar da zaɓe ta tsarin mulkin ƙasa tunda ita ce ta tantance bayan hukumar zaɓe ta ƙara zaɓenta ta ɗauko wannan kundin na tsarin mulkin ƙasa kuma sannan ta ɗauko wannan kundin na tsarin zaɓe sannan kuma ta ɗauko wannan dokar wadda ta kinci aikin da ya kamata ta yi ita wannan kotun zartar da zaɓe domin ta gani wanga zaɓen da an ka yi ya dandance yadda doka ta ce a yi doka ta ce a yi shi cikin transparency da sincerity kenan cikin adalci da gaskiya. Metar a takaice kun gudanar da bincike akan duka waɗannan takarun sakamakon zaɓen lankuna sana abin nanku inda kuka ce da ƙarshe ɗan takarar da kuke baya kariya shine lashe ko za ku mun ƙarin bayani menene hujjojin ku me kuka sani menene sakamakon naku da kuka yi bincike ya bada? Sakamakon bincike da ya bada ai Alhaji Muhammad Usman ya gai ya ce ya ci zaɓe da kashi 50.30 a cikin 100 dangance da lissafin da ya taso aka bashi na zaɓen da aka yi. Daga ciki yanzu shi ga maganar da ya gai lokacin nan wa'annan takardun da suke ba da sakamako ba a bincike su ba. Yanzu mu lauyoyinmu da muka bincike su sai muka gama ashe abun ya wuce haka nan kashi 54.7 shike domin shi cikin maganar da ya yi ga wannan lokacin babu raskwana na bureau de vote wa'anda ba su dace ba tun lokacin da an ka yi su an keɓe wakilan shi daga ciki kuma cikin aikin ma na zaɓe akwai kurakurai da yawa wanda bureau nan haɗuwa za su yi lokacin nan ba a gansu ba sai yanzu da aka ɗibi takardu aka gansu sai kuka ga ya kai kuma sannan akwai wa'ansu ƙur'o'i musamman na ɗan takara Bazum wanda za su rogajewa domin cunkoso an kai musu na jabu ne can inda dajin makiyaya suke aka samo su cunkoso da yawa mutane suna cikin tsananin gaugawa su rubuta suna cikin zari su yi tushe kuma ga bindiga ana rike da su suna cikin tsoro sai suka yi ta rubutu a barkace ƙur'o'i wanda ya kamata a rarraba tsakanin ɗan takara biyu sai suka runtuɓa su cikin layin takarda wadda mutanen da za su zaɓe amma su ba cikin kundin zaɓen wannan bureau de vote suke ba kamar baƙi masu zawa su yi zaɓe rana kama hukumar zaɓe ta aika wakilai wanda za su leƙa ido to kenan inda suke leƙa ido nan za su zaɓe to su an yi musu sahu wanda ya kamata su yi zaɓe kuma sahun nan bai wuce mutum 22 ba sai suka sa duka zaɓen da an kai na Bazum cikin wannan sai ya rogashe wannan ba a sa wannan lissahin ba mu yanzu da muka yi ƙididdiga bureau de vote zuwa bureau de vote sai muka gano da wannan sai muka gano da kuma sharuɗan da ya kamata a cika a yi zaɓe bisa ga layin da za ka zaɓe ba na bureau de vote kin naka ba na kayi bulaguro kana wani wuri wanga zaɓe wanda an ka yi ya kimtsi ƙura 89,000 da sifili da 98 sai kurkonsulan ta gwada mana in sun cike sharuɗa kuma menene sai ka ba da dalili a rubuce ne nesa ba za ka zaɓe ba akwatin zaɓen da aka yi rajista kinka sannan kuma sai shi shugaban hukumar zaɓe na wannan karkara ya ga wannan takarda sai ya baka izini to wannan hujjojin mun san da babu su wa'annan ƙuri'o'in kuma duk Bazum ya same su rogashewa za su yi in dai za a yi unhwani
da sharuɗan zaɓe wanda kundin tsarin mulki da ya kamata wanda kotun zartar da zaɓe da tsarin zaɓe ya kamata ya yi unhwani da su in zai unhwani da dokoki to wanga kur'o'in rogashewa za su yi kur'a wanda za su rogashewa dangance da biro da vote wanda aka warce aka je aka cika ba su yi aiki ba kur'a 485,171 sannan ku aza abinda zai kara magana wadda shugaban kasa ka jera ba 400 bane 400 kake son canji 485,171 dangance da biruruka waɗanda ba su yi aiki ba wani wuri an ka zo an ka cika su aka kai takardu su ne za su rage daga cikin kur'o'in bazum tun da shi ne ya same su can a dajin kiwo inda da wuya ka tara mutum biya in ba bakin rijiya ba ko mashayar ruwa da wuya sannan kuma in muka ƙara bisa ga magana ta Alhaji Muhammad Usman kur'o'i wanda ba su cika sharuɗa a yi umarni da su ba na sahun da an yi zaɓe zauren zaɓen da ba nan ne an kai maka raskuna ba su ma 84,000 sannan kuma ga ƙurƙo'i wanda sun ka zanna na cunkoso ne sun wuce mizani na 22 su kuma 26,151 dangance da pv tun da ba mu ma ƙara fuyen pv ba mu ƙara bincika su ba akwai saura yanzu sai mu samu kur'a 565,171 wanda za su karuwa cikin ƙur'o'in Muhammad Usman za su rogashewa cikin ƙur'o'i wancan na bazum sai su tallago Muhammad Usman zai zo kenan da kashi 54.7 bayan wa'anga mun yi lissahi kuma na birurruka wa'anda ba a cika ka'idodin da ya kamata a cika ba a yi biro na vote tunda an keɓe mutanen shi ina zuwa kuma sannan ko an cika ka'idodin biro bai yi aiki kamar yadda dokoki sun ka ce ya aiki ba akwai kurakurai su mana ko kuma wajen rubuta abinda sakamako yasa sun yi saɓani sun yi digil ya yi yawa cikin ƙur'o'in da bazum ya samu a can karkarar kiwo ta azawa digil gare su kuma roshewa ya kamata su yi inda kotun zartar da zaɓe zai yi unhwani da dokoki roshewa za su yi don haka muka ce wa'anga takardu na akwatin ne zaɓe masu rikici za mu yi musamman kanti na yanar gizo inda za mu zo mu ashe su duk ɗan ƙasar da yake so ya diba ya gani kowa zai diba ya gani abinda Muhammad Usman ya ce gaskiya ne ko ƙaƙane yake tunda abun jama'a ne wanga abun ya wuce gaban Muhammad Usman tunda Muhammad Usman shi ma kur'a guda gare shi kamar kowa bai da biyu ko uku shi wakili ne na jama'a kawai kenan lokacin nan ne mu aboka muka ce wagga hanya ce 'yan ƙasa kowa ya san wai daidai wanga da aka garrama da shi wagga tasara wagga tiliya wagga tamaya wagga tashayi wagga tebara wai mutane su san wai abun ga da aka gayi Muhammad Usman yake gayi gaskiya ne ko menene lokacin nan ai 'yan mutane lokacin nan ne ma komi za su yi shi da sanayya ba cikin shahilci ba. To wai amma metar kuna ganin kotu za ta saurari duka waɗannan ƙorafe-ƙorafe kamar za su gamsar da ita waɗannan hujjoji da kake bayyana? Ai in ka sani ni na sani amma Muhammad Usman na ce muku so na bakwai na da yake zuwa takara yanzu amma bai taɓa cewa shi bai yarda da zaɓe ba kamar irin wanda ya ce bai yarda da shi ba ga wannan karan kuma ba bisa ga wani abu ba bisa ga ƙididdigan lissahi kuma lissahi bai ya ci lissahi yana ci a zo a lissaha wani fede ne ya yi daidai wani bai yi daidai ba ai don haka muka ce za mu wallafa su to don haka wagga magana mu za mu yi abin da za mu yi za mu kai har ƙarshen
inda dokoki suka ce sai mu watsa ma 'yan ƙasa magana da febe da foli ko in ta ga dama ta yi abin da ta ga dama. 'yan ƙasa su ne doka ta ce au préambule de la constitution qui est ici, au préambule de la constitution. Tun ma abin da ake ce ma a shinhiɗa a yi shinhiɗa fara karatu ko shinhiɗar buɗa kundin tsarin ƙasa Niger cewa ya yi justice Niger est rendu au nom du peuple. Justice ana yin ta don saboda 'yan ƙasa kuma don unwani 'yan ƙasa. Justice ya in ya zamanto ko dokoki ne za a wakanar dawa in ba su da umarni da 'yan ƙasa ai bai kamata ba a yi wannan shari'a. Haka ne wai kundi ma'anar abin da yake gai. Mata kuna ga akwai yiwuwar wannan abu ya kai ga sai an sake zaben nan? Hanyar lahiya ba ta da nisa. Aka yi zaɓe duka cikin ɓangaren ƙasar Nijar balle a ce a sake zaɓe jihar Tawa ko kuma gunduma 4 a cikin Maradi ko kuma 4 a cikin Damagara ko kuma 6 a cikin Difa a raba garrama. Ai hanyar neman raba garrama hanyar neman lahiya ba ta da nisa. Dama ita gaskiya ba a gane ta sai an gama da ƙarya. Zan ba ku wani labari. Ai Bature ya ce a quelque chose malheur et bon. Wanga abun ya sama mun gane shi ya da abun da ake nuhi daga cikin wannan abu. Wai kun san abun da ake ciki? Sakamakon kundin abun ga sakamakon raskwana na masu zaɓe Niger ya ƙara da miliyan guda da 250. Ta ina ne wa'annan ƙarin ya kamata su hito? Matasa wanda suke da shekara 15 a shekarar 2006 da muka yi zaɓe na ƙarshe, yau shekarar 2020 ko da 21 za su yi shekara 18 su yi zaɓe. In kuka zo kuka yi intolerance statistic wannan ba ku samu shi, to ina sun kai? Kuma in kuna son ku yi adalci ku ce sai kun ƙara bincike, sai ku zo ku diba ina na suke waɗanda shekarunsu ya kai a shekarar 2006 ba su zo ba suka sa kansu cikin masu zaɓe, sai yanzu shekarar 2020 suka zo. Kuma in kuka zo kuka diba sauran waɗanda ba su sa kansu ba shekarar 2016 ba su kai haka nan ba, to zan gaya muku wa'annan mutanen na ƙarya ne. Duk wa'anga mutanen da an ce sun yi zaɓe cikin zone pastoral wallahi na ƙarya ne, wallahi tillahi. Kun taɓa jin wani mutum guda wanda ya taso na wa'anga biro de vote da aka ce yana warce ya zo ya ce a mu ba mu yi zaɓe ba? Wane ne? Akwai mai gaya mini nan cikin ku? Mutanen nan inda akwai su da ba su yi to sun kai magana ba. To wa'anga mutane su ne nasaru ka ce ma fictive ne, kuma an kai aka gyara aka sa su, sai aka nemi garuruwa masu karna comme tarayya. C'est la signature du vol de suffrage, c'est la signature du criminel. Shine Tawa, shine Cintabarade, shine Tasara, shine Tiliya, shine Tamaya, shine Tambay, shine Tebaran, shine Talamses, shine Tasker, shine me ake ce mata Tarka. Duk inda take nan na suka zo suka sa wa mutane na jibu na banza. To yan ce wannan mutanen sun yi zaɓe, a kawo list de management mu gani ina ne sun kai emarje sun yi zaɓe. Babu su. Ana cewa mutanen zon normal, mutanen adarawa, a sha mu adara lahiya, a sha mu bugaje lahiya, ba su suka yi sata ba. Sata inda aka yi ta zan gwada muku a mai domin takarduna. Les que j'appelle les chiffres mystérieux de sunna. Dan Allah da annabi ku diba ku gani. Nan ga aka ce wanda ya kamata su yi zaɓe Niger, waɗanda sun kai wanga zaɓen da muka zo, waɗanda suka yi zaɓe ba takardar ga hannuna, amma ina so in gwada muku wanga shi firkin ba kun gan shi ba 556 ko 466 ku kamin wannan takardun shi ga suna iri ɗaya ƙarshe guda 6 kenan deja abinda za a rarrabawa an san shi a cikin kai shifin ruwan ne aka ɗauka, shifin ruwan aka ɗauka. Shi yasa in aka hidda mutanen da ya kamata su yi zaɓe, mutanen da sun kai zaɓe daga cikin kundi ba wa'an gaba daga cikin kundi, in kuka hidda mutanen da sun kai zaɓe daga cikin kundi za ku ganin dashe na aka yi, cire dashe na aka yi. Kuna ji ko? Ku diba nombre d'électeurs inscrits 446
7 446 556. Nombre d'inscrits ayant voté. Les mêmes chiffres là c'est sun ka komo nan kuma. Kenan wanda an ka ce sun yi zaben nan, imagine su ne an kai wrong. Hasashen su tsara su ne. Kun gane da abin da nake ni? Sinon zaɓe da lissafi na ƙarshe bai kamata ba a ce a partir da mutanen da ya kamata su yi zaɓe har a yi abu biyu sun zo daidai da daida. Duk yadda an kai sai an samu wani ɗan bambanci. Wannan wani abu ne wanda za mu biya, za mu ƙara bincike shi mu gane abin da yake ciki. Don saboda semi wagga opposition ba ta cikin ta tun lokacin da an ka azata da an kai komi code electoral shi wanga dan takara shi yayi abun shi ba tare da kuma kawara ba tun 2016 évaluation du processus électoral au Niger réunion bisa réunion an kai code electoral kullun suna sake shi a yanzu abin da ake ciki Muhammad Usman dangance da sakamakon da shi ya bada na kashi 50.30 da ya samu mun samu wa'anga takardun na akwatin zaɓe mun yi binciken su mun samo inda za a tushe wa'anga cunkoso da an kai da ni kwatanta muku sai ya ɗago ya zo da lissahin da zai kasa zaɓe da kashi zai lashe da kashi 54.70 in Allah ya yarda da zatin shi in dai za a unwani da dokokin ƙasa constitutionnel ta yi control na regularité da na sincérité da na transparence kamar yadda doka ta ce kuma dangance da rantsuwa da suka yi bisa ga Kur'ani mai tsarki to in an kai duk kotun duniyar da an ka zo wanga lissahi haka zai bada don saboda lissahi bayyaci kuma tare da mushen lissahi suke Muhammad Usman injiniya ne na statistic lissahi bayyaci don haka muna son kotu ta bi ƙididdiga pv kamar yadda muka yi ba za ta ce ta aika ma president regional ba wanga na tawa da yake militan kinsu ne mun san shi ya ɗauki ma wata takarda har ya rubuta ban samu bane hiddota da sahe aka kame ni ita na aiki an gaya mini abin da take ciki wai shi zai rapor ya bada shi da yake buron shi yana da ma labarin president na seni na karkashin shi balle bureau de vote nawa a cikin tawa yake da labarin su shi zai ba da labarin bureau de vote kinda an kai wanga abubuwan bureau de vote inda ba su yi aiki ba abinda suke bureau de vote 1,515 ya zai ba da labarin su don haka tambaya ta kamin shari'a wadda muka yi kotu da sunan Muhammad Usman mun ce koti dangance da ƙuduri na 44 da wanda suka biyo mishi baya na dokar da ta kimtsa kotun zartar da zaɓe to cour constitutionnel mun tambaye ki Muhammad Usman yana so ki sa conseiller la rapporteur yayi bincike yayi auditionner duka membre du bureau de vote wa'anga na jihar Tawa da na circonscription hudu na Maradi da na Zandar kakane an kai su da sun ka ɗauki akwatin zaɓe suka tahi in wani ya tare su ga hanya ya amshe ai su ne suke iya ba da labari president Kinsani da yake can cikin duron shi yana da labari cikin dajin azawa ga an warce akwatin zaɓe zai iya ba da wannan labari to kotu mun yi mata wannan tambaya ta ga aiki ne tana son ta yi muna ruwa kaman abu aina a ci duhu sama a'a a je ƙasa hannun amsa hannun mai duwa waɗanda aka ba irin su tai da ita ba su ne ya kamata a tambaya labarin ta ba to su ne muka ba da sunansu kuma muka ba da lambar su na telefon kuma doka ta ba kotun zartar da zaɓe dama ta tura alkalan da suka cantawa da Zandar da Difa da Maradi ku yi mini tambaya wajen wa'annan mutanen shin da an ka ba su birruka su ta yi zaɓe menene ya kasance kotu ma tana iya mai da shari'a ta cantawa neman lahiya ba hanyar neman lahiya ba ta da tsawo ko kuma da gendarmerie da police duka a gama su a sa su yi tambaya ta saboda wa'annan mutanen da an kai premier tour na harko sai an ka ga kamar 'yan mambar na biro da an ka ɗauka na jihar azawaka an gama kai da su kenan bari a ɗauki na tawa a tai da su na tawa da an ka ɗauke shi kenan sai an kai kwana da su cikin daji aka ɓanda su da an yi ma haka cikin Niger shi kenan sai ka rasa an kai pam da bindiga sai ka rasa inda
an ce rubuta takarda sai kai digir kai tattaro. Allah duk abu na cuta to zai sami shi kuskure ciki, sun cika sun yi cunkoso ya yi kuskure. Dan haka lalle magana boka gaskiya ce, kamar yadda suka ce bokayensu da malamansu yan cibo sun ce musu harakan nan gaba zun ta yi. Ai haka ne, shi kuma ai Allah ya rantse da zatin shi sai ya karyata boka. An yi shi haka tun zamanin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwance in Nigeria mai kowa evenu lamin ta kashe shi, yana kwance tare da sayyidina Ali sai tashi aka yi asirin shi ya tashi ya zo gunduci ga kogo gorok ya shiga, Allah ya sa suka shiga, dawaki na bai da su aka zo aka diba ba inda suke shiga, a nan ne kai dai suke iya shiga, sai aka kawo mai diba dan mace da mace ne ba kashi ko guda a cikin jikin shi, aka kashi kurkudu aka aje shi bakin kogon duci, yayi abin da yake yayi abin da yake yi. Iskokin shi suka ce mai manzon Allah yana nan, tsaka ka sai ta yi mai haka, wai manzon Allah yana nan, sai magana ba sai aka ce a ya ce yana nan. Ko da aka yi haka sai aka ga kurciya da gishin ta da kwai ga